Lokaci da faɗin ma'anarsa da ya fi ƙarfin kunnuwa su gamsar da ma'abota saurare jin ainihin shi. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu yi amfani da wannan lokacin wajen fahimtar wani sashen ma'anar lokaci. Wani lokaci ya wuce mu, ga mu a cikin wani lokaci, ko za mu kai wani lokacin? Mu daraja lokacinmu, kar mu ƙasƙantar da shi. Mu yi amfani da lokacinmu, kar mu wafantar da shi. Daga mafi gaskiyar zance, ka ribaci lokacin ƙuruciyarka kafin lokacin tsufanka. Ka ribaci intaccen lokacinka kafin lokacin shagulgulanka. Ka ribaci lokacin lafiyarka kafin lokacin rashin lafiyarka. Ka ribaci lokacin akwai ɗinka kafin lokacin babunka. Ka ribaci lokacin rayuwarka kafin lokacin mutuwarka. Kamar yanzu lokacinmu ne, kamar yanzu lokacin wasu. Mun zama sai labari. Mu hankalta mu yi nazari ya akhwan. Daga naku M. Adam Sarki Bello ya akhi. Barka da warhaka.